Na daɗe limamin na bakin masallaci kuma na baka. Wannan muna mutumin nan ne da ya sai da sha. Na baka na dan fulani. Lewo. Allah ne ikiyaye ina zira hannu a almakashi ne a aljihunsa. Ya so ya tsire ni. Ayi madan lawus. Ka san dole sai mun nemi maganin karfe idan da nisan kwana. Wata rana a dace ajalinka. San wani abu. Ai baka gane. Wai kana ce ina. Ai samu zani mun yi magani abin da ya kamata. Ka san wani abu. Yanzu mu kasa. Ba haka. Kai ne mana haka. Da Allah ne. Ka san rahin gaskiya. Ko ba ni ba a san wannan wajen namu ba ku kan mu ne. A'a. Ba da Allah. Wallahi ka. Ina na gurin ka, ina na gurin ka. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Ina na gurin ka. Bari da kanan. Ina na gurin ka nawa ne ka. Kai bakka da kokari gurin Da sa. Allah to wannan Bakka da kokari sace Ya fi gurin kokari sace. wajen cin abinci. da faida dauke musu hankali ne da ba din wannan abin da ba zan tuntuna asirin ku zai tono. Mu je zuwa mu je zuwa. Na same su nima da dan kauri ba. Nawa ne na? Na same su da kauri. Na miƙe Luwais Suez 2,350 ma. Wai nan kana magana zan ƙara ma nawa. Ka san wani abu wallahi kafi mutum bulus. Wallahi talla sai dai kai taraba kana Kawai kallon illar dai in kuka zo hannu ne za ku da ku. Allah ya kirba ku kamar yadda madaka suke ba. ai ko baka san billahi la ta gambo zan ma kiran da aka dakume ka da ni za a dake ka Allah ce zan yi ban san ka ba kasuwa na zoci. rike wannan Wannan kai sai na kirga wannan da hane ni sai kadai. ka ce a kotu to Na hane ni kadai. da ka biyar za ka dora akan Wai wani akan wannan ka ban man saboda kuɗin ajiya. ba haba ai tunda ban raga mai kuɗi ba zan raga ma ba A dai ranka ijiya saboda jami'an Ni dai tsaro na fata dai. na kan mai haɗu. An shi ɗaya ya Fata na shiga. kan mai haɗu bana son rabuwar kai. Saboda idan kai ya rabu he kaga komai ya riga ya lalace. ai dai ranar da kan mu ya rabu to haka zaka ga ana ta nuna Kwarai ko. ana ga ɗaya can ina Kaduna ya Ko ba ma dawo sai ta shigo. na Kano yayi Kaduna Kaga an yi ba ai ba kenan. an yi bai bake Ai mutumin na ba karamin burge ni kai ba da ka kawo mana wannan ai sana'a. baka sani ba dan sako mana daɗi shine dan roƙo. sako mana kalangu sama sama ni kuma sai ne wani dan Ko baiti kuma mutane su gane nan ne makamma ka san kallon gushi umman Mu abu. yi mu tafi da Na Allah. kwari sai ya taso ya Saboda hayo. bakar rana. a'a da na ji Allah ka kuma haɗa mu da bakar rana. Baran fa rukun babban motsi giza ka babban dutse an nan gwada sun buga da kai sun barka tushiyar shinkafa baka jin ma kowa ciwo addini ko kowa yin shi dan lada ne ku tattare da idanu sarari mai sa zan yi ran tsiyar zan yi tsiyar ka ji basaraken kashi Na wanda san yi. kowa ya je ka sai ya duka Zan yi tsiya. a shige ka da guje kuma a fito da takama Barka da lafiya ya. Kasuwar ƙauye akan munafunci, kasuwar ƙauye akan yi zalunci. Ranar Ku mako. duba duk lamarin Allah ka, ya ku duba duk yanayin ka, ku duba zalunci. me kofai na Kasuwar ƙauye. dan barkonan ka da kake haba mala ko ka samu mai tsire ya kasa shi Wallahi ina gaya ma. sai garo kan ka lafiyayye kai ta tumurmur ai baka gane hai Allah ya gudarin naka ilalace kaji Allah ya gudarin naka ilalace wallahi amin din da bai rahamati amin amin Amma kai dai kayi asara. wallahi An yi asarar nan. kabjejen Saura ta can. An yi asara. Allah ya ma halitta irin tamu kamar da kanka mace. To idan ka daina tsayuwa wata Hausa baka gyara ba. kai da ake magana kan tuntunar da kai wallahi ina ga ma Mahaifinka limani ne a cikin garin nan, amma duk gidanku kai ne ka fita zakka. albasa ba ke halin ruwa ba Kana karere an ji asara. To shi ne na ce maka idan ka daina tsayuwa wata ai baka sani ba rigima ba daɗi ne da ita ba ina ga ma in da ka bi kan je ka gana ba daɗi ne da ita ka ba ɗaya fuskar ka ka gana to to ina ruwanka. da ruwa na mana Me ya shafe wai ka? ni na dakatar da su ne ni na ishe ka ni ne Zaka da kai kan ne ne? kai Na ce ba ci ɗaya me ya kawo sha ɗaya ina ruwan wanda wani wai Zaka da kan ne? mu za mu dora kan hanya ne madaidaiciya Ai kana za ka yi da
za a yi faɗa da wallahi sai Allah faɗa za a yi da zaka da kan ne Allah sai faɗa da kai Allah sai faɗa da kai an jace ka zaka da ke shi ne matsani yayi da ni ne daidai da kai ni nan da ka gannan nan ba mutunci na sani ba billahi zaka kansu inda suka zo su lalibe ne ko ku su yanka ma shari a